الله من اللي ما زال من أفوا الحمد لله من جدار بري دعاء سيدر من يا يجسك مجانا أكن مجانا تدري دساقني ده كبار أكواي مجمع قمنا الحمد لله نسوا أشي كمشنا أيوكا دعيدا جي أزود كاسا to amma saboda yanayi na aiki Allah bai bashi ikon zuwa ba yana mun lalle zo kuma ai wakilci da ya kamata kuma yana fata alheri kuma yana son zuwa wannan dalibai su kaddara shi ne kenan domin suna cikin zuciyarsa alhamdulillah maganar digiri kusan kamar kaya ne tsinke a gindinka ba tunda kowa ya san yau ba ya kwana uku ba akwai ɗan jihar nan da ya fice a duniya ya ciwo gasar ƙur'ani kowa ya san irin goma ta arziki da mai girma gwamna ya masa an ba shi gida a cikin ɗaya daga cikin biranen nan a kuma layin da ya zaɓi gidan za a sawar gidan sunansa na tabbata wanda dubi wannan program ya ji abinda mai girman gwamna ya kuma na tabbata ita kanta wannan shawarar da aka bayar kama a kunnansa aka yi in Allah da za a gaya masa tunda mai ƙauna annabi sallallahu alaihi wasallam game da maganar alkawari da na ji shugaban karamin kuma ya yi ta bakin wakilinsa wannan abu ne mai kyau kuma na tabbatar Allah da za a cika wannan alkawari da suke kuma na tabbatarwa inda muna raye kuma muna da ra'ayin lokacin da aka kammala ginin Abubakar Yusuf da yawansa insha Allah na tabbatar zai furnishin wannan makarantar da duk abin da ake bukata a cikinta inda ya muna raye an yi kuma kafin nan zan ba da gudunmawa da yawansa ta naira 100,000 shugabannin makaranta su bi musu karɓo don ɗaukewa ɗawainiyar kendir da ɗan mai da ake sawa wurin karatu da daddare muna fata alkhairi muna addu'a Allah ya ba wayannan ƴaƴa namu albarka Allah ya sa wannan karatu da suka yi ya amfane mu da kuma su baki ɗaya kuma Allah ya sa wannan makarantar ta ɗore har bayan bamu kuma wanda suka haskasa wannan alkhairi ta wannan makaranta Allah ya biya su Allah ya musu jagora Allah ya mana jagora baki ɗaya sarkinmu Allah ya ƙara masa lafiya wannan masifa da ko masifu da suke shigo mana musamman na ta'addanci muna roƙon Allah ya kiyaye mu ya kiyaye garinmu ko muna roƙon Allah wannan tsaitsayi da ya samu ɗaya daga cikin hakimanmu Allah ya sa ya zama ya masa kafara kuma Allah ya bayyana masu nemanmu da wannan sharri wallahi abinda za mu yi addu'a kenan na gode Allah ya saka da alkhairi assalamu alaikum Allah ya saka da alheri kuma